Wannan shine martanin da wani dan arewa yayi wa dan gidan shugaban kasa Muhammadu Buhari. Kun san cewa dan gidan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya fito takarar dan majalisa a garin Katsina, to shine yake masa wannan martanin. Bar dai ku ji daga da kunnanku. Lokacin da babanka ya rufe boda ake kama mutane a kashe su, musamman masu safarar shinkafa wanda suke shigo da shi da kasar Nijar, ba mu taba durin uwar wanda ya fasa. Allah ya tsine mu ba, na rantsa da girman Allah da kawo mu fahimci cewa duk mutumin da ya zo neman ƙuri'an mu duba tarihinsa dan uwarsa waye shi. Lokacin da muke cikin damuwa na taimakon mu, matasa nawa ka saba wa aiki lokacin da baban kai har safarar shinkafa ka tsina. Na samu kujera da izinin Allah. Maganan cin amana ba a taba ji a wurin mu. Mutunci to haka ma baban kai faɗa mana, ba zai ci amana ba, ba zai bari a ci amana ba. Amma babu wani nau'in cin amanar da ba a yi matalaka a Najeriya ba a ƙarƙashin mulkin Muhammadu Buhari, musamman mutanen Arewa. Wannan zancen banza ne. Yauwa kawai ka nemi kuri'a a gurin talakawa, an sun ga dama su baka, in ba su ga dama ka su zabe ka. Babban abun kunya ma abun bakin ciki, ni da ba kowa ba, kuma ba kowan kowa ba, babana ba kowa ba kowan kowa ba, na rantse da Allah an goma akwai da ba su sani ba. Amma wai mu Yusuf Buhari ne ka fito yawon campaign ko kuma ka fito yawon zaga gari, amma ka diba dan girman Allah mutum biyu ne ko ku suke daga ma hannu. Wannan ba abun kunya bane a gare ka.